Mahamudu yau nai nisa na sauka garin Adamawa tafiya ba mai sauri ba. Tafiya mabudin ilimi Mahamudu yau yayi nisa ya sauka garin Adamawa tafiya ba mai sauki. Alhamis gari ya waye na kai ruwa ne wanka, kayan da na sanya jiki Hajiya ta ce san barka. Na dau jaka na rataya ga Bashir na yin kuka, addu'a take mini ummi wahala ba zan samu ba. Tafiya mabudin ilimi Mahamudu yau yayi nisa. Na fito cikin lungu bala kale shi yayi tarbata, yace mini in ka je Adamawa ka nemi wayata. Na doshi tashar Mariri karfi tara har ta mota, motar gida na samu baban gida yi min tarba. Tafiya mabudin ilimi Mahamudu yau yayi nisa ya sauka garin Adamawa tafiya ba mai sauki. Sanadin makaranta na gaji kafin mudul na yi bacci, tafiya muke faman gudu a jigawa mun ci abinci. Karfe 3 mun shiga Gombe sallah muke ta azanci, Adamawa can muka dosa tafiyar da ba sauyi ba. Tafiya mabudin ilimi Mahamudu yau yayi nisa. Rana dab da ta faɗi a garin biyu muka sauka, hanyar mu ba ta da kyawu santa muke ba shakka. Mun daga da ta karye Mahamudu zai yi kuka, daga mu biyo na sauka tafiyar da ba nisa ba. Tafiya mabudin ilimi Mahamudu yau yayi nisa ya sauka garin Adamawa tafiya ba mai sauki. Ajimita na sauka jibirin na Kaduna na nema, ya kwatanta mun women development center na nema. Reception auren Rabi'u da Likima, na ga Adam kirfi ala da Murjaba. Tafiya mabudin ilimi Mahamudu yau yayi nisa ya sauka garin Adamawa tafiya ba mai sauki ba. Adam ke zango Ya je ya bi so shi ma ya je, Gambo Bantani ya je Rami Bauchi shi ma ya je, Haruna na Goji ya je Kabira Arashi shi ma ya je. Nata da dozi ya ce Adama. Tafiya mabudin ilimi Mahamudu yau yayi nisa ya sauka garin Adamawa tafiya ba mai sauki. Fili walle na kwana ɗakin mu tare da ala, Nura da Adam kirfi sun sani na yo kwalla. Ala akwai surutu gashi dare ya tsala, wannan jama'a sun takuran basu bar ni na yi bacci ba. Tafiya mabudin ilimi Mahamudu yau yayi nisa. Juma'a gari ya waye lani da sinima mun je, na hango Adam zango a rawa yana ta garaji. An kira Amina Ala har marja ta ji sun je, na yi tattausan lafazi amma ba ban yi rawa ba. Tafiya mabudin ilimi Mahamudu yau yayi nisa ya sauka garin Adamawa tafiya ba mai sauki. Adamawa na ga karamci tilas na gaida uwa ne, abinci safe da rana uwa ni ce mai bani. Sakan diga da basisi miyar maruru mata bani, godiyar mini da ala Aisha ba madina ba. Tafiya mabudin ilimi Mahamudu yau yayi nisa. Juma'a da daddare mun je da ba da sakwaya ku biyo ni, an da amarya sun shigo ga rawa ana ta yaƙini. Ranar asabar da safiya na haɗa kayana ne, mun mu garin jasu malam bayan daura aure babba. Tafiya mabudin ilimi Mahamudu yau yayi nisa ya sauka garin Adamawa tafiya ba mai sauki. Daga Gombe zuwa nan Bauchi tafiyar mu ta zama tsire, ala yana ta masifa karbe mu je mu kware. Karfe 6 mun shiga Jos malam ga hadari ya daure, mun je Madina a garin Jos karfe 12 ta daure. Na hango mu da sirka su Salis su Fati tare, mara har aljita da sigir na nan tare, har ma da Bello Bokal da Nafisa na nan tare, har ma da Yunusa lafazi gaisuwar sa ba na ware. Rawar da na yi a ranar banyo
zaton zan iya ba. Tafiya mabudin ilimi Mahamudu yau yayi nisa, ya sauka garin Adamawa tafiya ba mai sauki. Tafiya mabudin ilimi Mahamudu yau nayi nisa, na sauka garin Adamawa tafiya ba mai sauri.